A taimaka min da sadaka fi sabilillahi. Wa zai bani a nan Allah ya maida mai a can. A taimaka min da sadaka fi sabilillahi. Sadaka fi sabilillahi. A taimaka min da sadaka. A taimaka min da sadaka fi sabilillahi. Sadaka fi sabilillahi. A taimaka min da sadaka. Wa zai bani a nan Allah ya maida mai a can. A taimaka ma tsohuwa da sadaka. Sadaka fi sabilillahi. A taimaka mini da sadaka. Yauwa tsohuwa, na ga gaskiya kina baran nan kuma kina ɗan samun kuɗi. To shine na ga fake ɗin nan kin kasance mai farin jini ce. Shine na zo cikin kuɗin nan ki ɗan yaga min wani abu zan ɗan je ni ma na ɗan shoshale. Yanzu yaro saboda baka da kunya baka da mutunci. Kaga tsohuwa tana bara shi ne da jinin ka a jika za ka zo ka ce wai na taimaka maka. Ba ma kai bane ya kamata ka taimake ni iye. To tsohuwa idan na ce ki taimaka min ai ba laihi ne ba ko? Tunda ke ma Allah ya taimaka miki mutane in sun dan zo wucewa suna yaga miki ni ma ba sai ki dan yaga min ba in dan yi wani abu da su iye ai ba laifi bane dan na ce ki taimake ni ko dan ka ce na taimaka maka ba laifi bane to amma ni baka ga tsohuwa bace ba idan babaran nan ba abin da zan iya yi kai ko kana da karfin ka zaka yi turin kura turin baro sauran sana'o'in da na zamani duk zaka iya yi gaskiya tsohuwan nan ma kin latsa ni kin ga nayi kama ma da wanda zai miki turin kura iye ki ganda dan saurayi mai yayi mai zamani wanda ake yayi ki ce wai na je na rinka turin kura ni ba irin wa'annan bane ni mai arziki ne sosai dama kai mai arziki ne munafiki kuma ka zo ka tsaya min kake cewa wai na taimaka maka da kuɗaɗe na saboda baka da kunya iye mara kunyan banza mara kunyan ohi kai sauri kai gaggawa barin nan gurin tunda ba karuwa ka kawo min ba ke tsohuwa dakata ko kina ganin ina binki da lalama shi yasa kike so ki min abu kin ga yanda karin nan ba kowa to wallahi zan iya buga miki wani abin na kwashe kuɗin nan na fece kuma babu abin da kika isa ki aikata min na fi ki dan yankai yaro man kasa aka ce wai ta yaro kyau take ba ta karko idan ka isa ka taba min kuɗin nan ba ka kaga su ba kaga iko na kaga abin da zan aikata ba mara kunyan yaro kawai idan ka isa ka zo ka taba min kuɗin nan wai nan ke tsohuwa kin iya barazana ke da kike ma gurguwa bari na ɗauki kuɗin na ga ikon naki na ga abin da zaki aikata min yanzu ai kaga ikon nawu kaga yanzu da na maida ka jaki ai sai in ga ta yanda zaka sake yi ma wani rashin kunya kakata dan Allah ki taimaka min wallahi kuskure aka samu ban san kina da irin ikon nan ba ki taimaka dan Allah ki maida ni bil adama kamar yanda nake ada ki taimaka ki yafe min ba zan ƙara yi ma wani irin wannan abin ba dan Allah ki yafe min zan tafi da kai tunda ka hada ni da Allah kuma da sharadi guda ɗaya kada ka sake yi ma mutane irin wannan makamancin irin wannan abin ka sake yi sannan kuma zan hau bayan ka goya ni ka kai na har gida sannan na maida kai haba kakata wannan ai abu ne mai sauki ni wallahi ko makka kika ce mu tai a baya na cikin mutunci da salama zan kai ki in dai zaki maida ni sangirin saurayi na kamar yanda nake a da yawa kowa ya tsaya ke ma ki tsaya kai ma ka tsaya ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen shirya muku katin fassarar Aladin Record a wannan tasha ta Aladin Record TV mun gode masoya